Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi masoya, yau mun zo muku da wata sabuwar hanya da wasu hanyoyi da ake yi amfani da su wajen yin messenger Facebook. Alhamdulillah masoya, ga wanda bai subscribing ba a wannan channel din ta mai albarka, mana subscribing, ga wanda ya subscribing kuma ya mana sharing din wannan bidiyon namu zuwa abokai da yan uwa da abokan arziki. Alhamdulillah ne na ku Shamsu Isa mai tashar dan gaske tis. A farko in ka shiga zan nuna muku abubuwa guda 4 zuwa 3 zuwa 5 diyan ne sauwaka a cikin messenger Facebook ta yadda za ka yi aiki da wasu abubuwa wanda mutane ba su san su ba kuma suna da amfani sosai. Alhamdulillah mu dai buƙatar mu kai lakin din wannan bidiyon namu, sannan kai sharing ɗinsa kuma kai subscribing. A farko in ka shiga messenger Facebook in ka sauke akan wayar ka zai nuno ma kamar haka, yana da tsarin Instagram misali. To hanya ta farko da zaka abunan da zan fara nuna maka yadda zaka canza rubutu kala. Misali chatting din da muka yi da wannan abokina, misali gashi in nazo ni kansa ga hina Zahraddin Mamuda, ga profile ɗinsa, to ga Teams nan ya canza rubutun kala. Ga wasu kaloli ya nuno maka kamar haka. Misali in wannan kalan na sa, kaga rubutun zai koma wannan kalar. Misali chatting din da muke da shi, to zai na mamakin taya na canza wannan kalar take tana komawa ta iri. Zan iya sa mata ja, kore, shudi. Hanya ta farko kenan. Sai hanya ta biyu da zaka nuna ma a Facebook Messenger mai amfani, akwai abin da ake ce mar changing themes. Wannan Facebook din naka Messenger misali kana ganin sa, misali kaga da haka fari ne, fari ya nuna ma, to zaka iya mai da shi misali baki. Bari ne gara misali in kana so ka mai da shi baki, misali in dare yayi kana yin chatting sai kuma haske yake haske ma idan saboda baka son haske, misali zaka iya sa wannan dark mode din nan, in ka sa haka ga ya koma baki. Hanya ta biyu kenan. Misali to mutun da rana ne muke aikin mu, akwai abin da ake cewa secret conversation. Secret conversation misali in muna yin chatting da kai, bari kunna shi. Secret conversation, bari kunna shi. Yawa secret conversation shi aikinsa in ka kunna shi zai baka, misali in zan tura ma sako nan da minti 1 ko ba kowa nake so gani ba, na shiga secret conversation na kunna shi za ka gani. Hanya ta biyu kenan. Akwai kuma abin da ake cewa switch account. Shi switch account zaka iya, misali gashi nan, zaka iya ƙara account din Facebook ko guda 4 ko 5 a cikin messenger ka. An ka taba nan zai nuna maka ka sa account number, ka sa password din account din da kake so ƙara a cikin wannan messenger naka. To mutun da dai koyi aiki muke, ko za mu wuce wajen ne saboda nuna muku. Yawa sai kuma akwai abin da ake cewa notification sound. Shi notification sound in ka kunna shi, misali duk abin da kake so ana ma notification ta kansa, ana ma alert ɗinsa akan wani abin din naka messenger ka. Misali ko ringtone, kaga ringtones ga hawi ga ringtone da kake so. Misali hanya ta biyu kenan ko abubuwa ya wannan gaskiya messenger na yazo da abubuwa da dama ko masu abin al'ajabi. Akwai kuma abin da ake cewa block. Bari mu lalumo muku block. Hi block chat, misali in ina kan website, ina kan Facebook Messenger na, bana so kamar magana, bana so in yi ma, misali zan je ni in danne sunanka haka. Misali in na danne sunanka sai in taba wannan alamar, misali in na taba wannan alamar kaga auto block ma, zan danna block. To in na danna ma block, to bayan za a yi ka yi min magana a cikin Messenger na, kaga block, na yi blocking ɗinka kenan, na ma block. To ba za ka taɓa magana ba har sai na zo na wannan kunna wannan wajen. Hanya ta 4 kenan ko, saboda muna lalumo abubuwa masu muhimmanci ne muna nuna jama'a, saboda sakamakon mutane da yawa ga suna Messenger amma san aikin sa ba. Yawa sai hanya ta 4, akwai abin da ake cewa nickname. Misali muna chatting da wannan ban Allah, na zo kansa misali na bude shi haka, sorry na fito daga ciki, misali wannan, to wannan so misali in canza man nickname din chatting din da muke yi, zan taba kansa haka. In na taba kansa haka akwai nickname. Ina so misali in canza sunana Shamsu Isa Promise ana, to yin samar Musfa misali zan sa sai in tura mar, na bai sendin to
zai ga sunana ya canza daga nan, daga chatin din da muke yi. Akwai abin da ake cewa nickname. Misali in muna chatin da wani bawan Allah ba na so ya san ni waye, zan iya zuwa in canja nickname dina da nasa, ya kasa ma gane da waye ke chatin. Ga yi nan nickname kaga, zan iya goge wannan in sa wani. To tun da dai a gurguje misali zan iya goge wannan ma in sa wani. Suna da nasa kenan. To akwai abin da ake cewa kuma go to secret conversation, wacce na so in faɗa muku a baya kuma abin na dan neme na rasa, sorry kuma afuwa. Misali wannan go to secret conversation, in muna yin chatting, in za mu yi chatting da kai misali, zan iya tura ma misali salam, misali haka. To sai ina so in saita wasu lokuta da nake so wannan salam din ta je misali. Akwai misali zan sa sakan 30. To wannan secret conversation ba wai kowa ne nake so ya gani ba a game da wanda muke chatting da su, ba wanda zai ga abin da yan tura ma. To in na tura ma sai wannan sakan din ya zo ya ji, sannan kuma sannan abin message din zai shiga, alhamdulillah. Sai kuma akwai abin da ake cewa misali dai mu ƙara koma wajen mu, akwai abin da nake so in faɗa muku. Akwai creating group, zaka iya creating group a wannan messenger din na bana. Akwai kuma blog da na faɗa muku a baya, zaka iya rufe mutum ya kasa yi ma magana. To alhamdulillah ni na ku Shamsu Isa mai tashar dan gaske TV. Gaskiya wannan abin ya burge ni sosai saboda ya zo da abubuwa da yawa messenger na 2020. Na gode, ni na ku Shamsu Isa mai tashar dan gaske TV. Ka subscribe din wannan channel din ta mai albarka, sannan ka share din wannan bidiyon namu.